da kuka bamu na mu ƙara faɗakar da mutane ga harkar azumi da take shirin farawa, kuma da malatuttuka da suke iya hana shi mai musulmi ya yi wannan azumi. To abin da ya kamata dai jama'a ta lura da shi, ta gane shi azumi sai bare lokaci ne wanda mutum zai yi awanni kusan rabin wuni, kamar awa 12 bai samu ya ci ba ya sha. Kun san shi jikin mutum kuma yana bukata ya rika kawo mishi abinci, musamman sinadaran da suke cikin abinci wanda ya kamata wanda za su sa jikin mutum ya rika aikin shi yadda ya kamata. Sinadarai iri-iri ne, akwai manyan sinadarai wanda kamar ake gani cikin abinci, kamar harkar sukari wanda da turanci ake ce ma glycid, akwai kamar masu meko wanda ake ce ma lipid, kuma akwai wanda su suke sa jikin mutum ya bunƙasa wanda da turanci ake ce ma protein. To su musamman irin wannan sinadarai akwai ka'ida kowane wuni wanda mutum ya kamata ya ci, kamar abinda in na ce ka'ida kamar adadi, kamar a ce a cikin duka abin da zaka ci a wuni ana so a ce abu mai kamar sukari, kamar da ake ce ma glycid, ba kamar sukari wannan nan ba, a mai kamar glycid da turanci ya kamata a ce ka samu kashi 50 zuwa 55 ka ci shi a wuni. Kamar abu mai meko wanda ake ce ma lipid ya kamata a ce ka ci kamar kashi 30 zuwa 35. Shi ko wancan na uku wanda muka ce protein ya kamata a ce ka ci kashi 10 zuwa kashi 15. Bayan su akwai ƙananan sinadarai wanda su ne suke sa mutum yana samun bunƙasa, mutum yana samun ƙarfin jiki, mutum yana samun kuzari, shine da kamar C vitamin da wasu wanda da turanci ake ce ma cell mineral. To wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya kamata dole ya kawo su. Duka wannan banda wa'annan abubuwa da na zana, akwai ruwa kun san yana da amfani matuƙa a jikin mutum, saboda kusan kashi 60 cikin 100 na abin da yake kashe jikin mutum ruwa ne. To in kuka lura wannan lokaci da za a yi duka wajen awa 12 dan adam baya samu wannan abubuwa ya ci. To sai ka ga in aka sha ruwa shine mutum sai ka ga yana samu yana nema ya cikire wannan gurbin na wannan abubuwa. To kamar wuni ne kai baka ci ba, shi jikin dan adam ya kamata ya zama to wannan abubuwa da na zana mutum ya ɗau matakai na ya samu ya kawo su yadda ya kamata. Don kamar lokacin shan ruwa mutum ya kamata ya ɗau matakai ya samu abubuwan da ya kamata ya ci wanda dabar bai sa samu shirin lafiya ba. Paske azumi ana so ka samu ka riƙe lafiyar ka cikin azumi, saboda in ka lura da ja ka yi lokuta wannan da na zana wajen awa 12 baka ci abinci ba, in baka ɗau matakai ba na ka tsara menene ya kamata ka ci, menene ba za ka ci ba, wanne ne ba kama obawa, don ka za ka samu ka ji ma kanka. Don musamman a kiyaye wasu abubuwa wanda suke iya yi ma mutum lahani in ya ci su, kamar ka zo ka ce a lokaci guda za ka cike duk gurbin ruwan da baka sha ba a wuni guda. Wannan matsala ce, saboda sai ka sa cikinka abu ne mai aiki da ka'ida, sai ka yanda su sauran gaɓoɓi na cikin jikin kamar da turanci ake cewa organ ba su iya yin aikin da ya kamata su samu duka abubuwan nan sinadaran da ya kamata wanda na zana ce su samu shiga ciki jininka su ma amfani. Ko kwa ka zo ka ce ka ci wasu abubuwa wanda za su ma lahani, kamar na haɗi kamar abu masu maiko. Kun san abu masu maiko abu ne wanda suke da lahani da yawa a jikin mutum. Yawanci cututtuka duka na zamani da ake gani zamu zo saman su sai saboda suga in yayi yawa da wani abu masu maiko in suka yawa. Kuma kun san azumi lokaci ne wanda mutane suke ba da ƙari ga wannan abubuwa. Don mutane su ɗau matakai a lura a gane a rage shan wa'annan abubuwa masu maiko da yawa, don da masu suga da yawa a rika sha cikin ka'ida, kuma a rika sha da kaɗan har a samu a cike gurbin kamar yadda na faɗi tun da farko. A rika sha a hankali, kuma a ci abubuwa kamar yadda na faɗi su kayan ganye, kamar da turanci ake ce ma fruit da legume, wanda suke su suna sa amfani cikin mutum ya samu kamar facility, kamar babu wahal sauki ga harkar digestion, harkar aikin cikin kayan ciki sai aiki abincin ya shiga cikin mutum da kyau. To cututtuka wanda ya kama wanda suke iya hana azumi, labar abin da ya kamata jama'a ta lura ta gane, likita shine ya kamata ya ce ma a'a kana iya azumi ko baka iya azumi, saboda akwai cututtuka wanda su dole
baka iya awa 2 ko awa 3 baka ci abinci ba ko baka sha ruwa ba. Kamar na ɗauka cuta ta farko da nake iya faɗi kamar cuta ta suga. In ka ɗauki ta suga, cuta wadda ake cewa da turanci diabetes. Ita kamar cuta ce wadda ana so mutum ya rika shan ruwa. Ana so in ba ta yi equilibre ba, kamar in ba a daidaita ta ba, parce ita cutar suga sigari ne ake diba na cikin shininka, in ya hau ya yawa to sai a ɗau matakai na a diba a rage shi har ya zo daidai ka'ida da ya kamata, kamar kashi banza da ɗigo 6 zuwa kamar 1.1 kai wuce haka nan. To in har ba a samu aka daidaita ta ba, wannan likita zai ce a kai azumi, saboda in har kai azumi ba ita matsalar ta cutar siga ba hawan ake gudu ba yake samun matsala da yawa a in ta shida, da kuma da kai azumi baka ci abinci ba za ka yi abin da ake cewa hypoglycemia da turanci. To wannan matsala ce da yawa ga masu cutar siga. Don wannan likitan ka dimma rashin lahiya daga lokacin azumi ya matso, su rashin lahiya wanda suke ake cewa da turanci da malady chronic, ka je gidan asibiti ka ga likitan ka da yake ciwon ka ya ce ma a eske kana iya azumi ko baka iya azumi. Akwai musamman kamar cuta ta ulcer, cuta ta tumbi. San ita cuta ta tumbi ne matsalar ta, kamar tumbin ne yake da matsala, wani bi kurji ne a cikin tumbi. Don kan aka ce kurji a cikin tumbi kenan hanyar tumbin mutum ba iya daure ma rashin cin abinci ga ɗan lokaci kaɗan. Wannan ma likita ne yake iya cewa a'a kana iya ɗaukan azumi ko baka iya ɗaukan azumi, a'a ga matakan da zaka ɗauka. Don musamman a takaice duk wani mai rashin lahiya, saboda a samu a yi ajistan treatment shi, wani za a ce shan magani za ka rika yi da safe da rana da maraice. Don kaga baka iya azumi parce dole sai ka sha magani da rana, ko ko a ce a ƙarfe 8 za ka sha magani. A sai ka je gidan likita amma gwaji a gani ana iya mai da shan maganin naka kamar da faɗuwar rana zuwa ka daidaita daina za a yi. Don musamman akwai malatuttuka da yawa, musamman kamar cututtuka wanda ake cewa malady chronic, kamar su wani cutar tension da wani cutar suna ake cewa hawan jini, ga cutar siga kamar da na faɗi, da wani cuta na ulcer da wani cututtuka mata haka. Duk wani mai rashin lafiya likita ne yake ce musu kana iya azumi ko baka iya azumi. Don abinda kiran da muke da mutane da in har azumi ya kusa a je gidan likita a yi gwaji a gani, likita shi zai ma ka'ida ya ce a'a wala ga yanda zaka iya yi saboda kai azumi, ko ko a'a baka iya azumi sai dai kai hakuri saboda addini ma ya sauka wannan.